Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian baki daya ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala Allah ya tsare mu na kasan mu. Allah ya azamu bisa turba ta kwarai, turba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu na shugabannin kasan mu masu albarka, shugaban kasa mai daraja Abdurrahman Chani da dukkan mukarraban shi baki daya. Yan Niger Allah ya hada kawunan mu, malumma masu addu'o'i a kasan mu ta Niger Allah subhanahu wataala Allah ya biya muku bukatocin da kuke nema, kuma addu'o'in da kuke ma ƙasar Nijar Allah ya karba. Wannan zai yi sha hankali ne game da mu ƴan gwagwarmaya. Wallahi ƴan gwagwarmaya sai mu yi taka tsantsan. Sai mu yi taka tsantsan da irin mutanen da suke bibiyan mu ta private ko in ce ta message ko inbox. Wannan mutane 'yan siyasa ne yawanci, masu sawa riga gwagwarmaya, masu sawa riga son CNSP. Sai mun yi hankali da su. Wannan talallaɗiya ita ce take wahal da irin su ɗan gaske, ita ce take wahal da irin su ɗan ƙasa, ita ce take wahal da ire-iren su waɗanda suke hitowa yau su ce suna son CNSP, gobe su ce suna ƙalubalanta CNSP. To akwai mutane waɗanda suke 'yan siyasa ne, amma sun sa rigar cewa su CNSP suke so. Za su biyo ku ta private ko in ce ta message da cewa wane lalle kana gwagwarmaya, muna gani Allah ya saka ma da alheri. Wanga abu da kuke yi muna jin daɗi ne, dan Allah wane muna son ka ba mu lambar ka. To idan ka ba su lamba, za su biyo ka su ta cewa lalle abin da kuke yi muna jin daɗi, CNSP tana aiki na kwarai, CNSP Allah ya saka mata da alheri, ku ci gaba da gwagwarmayar da kuke. Kwana biyu in suna muku wannan, za su komo daga ba suna ce muku kai wanga wuri gaskiya CNSP ta yi kuskure, wanga abu su rubuto muku da false information, labarun ƙarya. To idan ba kai aiki da sarbon ko ba kai aiki da kwakwalwarku ba, sai ku biye musu, sai ku zo ku ta yada wani abu. Shine yasa wa'annan mutane irin su dan ƙasa, irin su dan gaske, ire-iren su suna da yawa wanda suke hitowa su ce CNSP suke so, amma daga baya sai su kalubalance ta. To tallallabe waɗannan 'yan siyasa ce take wahal da su. Ni da nake muku wannan magana, mutane da dama daga Nijar, daga ciki har da mayan mutane wanda nake ganin su CNSP suke so, sun shayi mini wani lambar ka muke so, in ba su lamba sai su ta bani kuraji da cewa wani abin da ke yi muna jin daɗi ne, Allah ya saka ma da alheri. CNSP nan ta zaka dan ceton ƙasa, su ta yan abubuwa sun san ni masoyi CNSP ne. Sai daga baya sai su hiddo wani rubutu na ƙarya su ce kun ga CNSP ta yi haka, mu zaman mu na masoya CNSP bai kamata mu ga CNSP na haka, gaskiya ta yi kuskure, ku yi magana akan wannan. Sai an auna da ilimi na in ga wannan mutum da yake ce mai haka nan me yasa yi wannan magana, sai in gano da ɗan siyasa ne. Shi yasa ban taɓa hituwa in ƙalubalanci CNSP da cewa yau ta yi kuskure ko ta yi wani abu, saboda ni na gane irin wannan mutane. Su ban sai su yi min bokal, wane ai kaza sai yi banza da su ban tamsa musu. To wallahi wannan ja hankali ne nake da 'yan gwagwarmaya. Mu yi taka tsantsan. 'Yan siyasa suna rikidewa su komo cewa su masoya shugaban ƙasa ne, su komo cewa su masoya ƙasa ne. Daga baya sai su ta turo muku abubuwa, ku tai ku yaɗa wanga, ku yaɗa ayi kaza, dan mi ba ai kaza ba, dan mi ba a kame wane, dan mi an kai kaza. Alarki wannan mutane takaiwa suna da wani takon saƙa ne da wasu. Kina wallahi 'yan gwagwarmaya, mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Su ban duk irin abubuwan da kuka ga irin su ɗan ƙasa suna, yau kaga ɗan ƙasa hito ya ce yana son ƙasar Nijar, CNSP ta yi daidai, amma a jima cikin awa biyu sai ga ya ce a'a CNSP ya kalubalance ta. Dan gaske shi ma abin da ke wahal da shi kenan kira na ga wannan mutane, wallahi ku ji tsoron Allah. Kira na ga 'yan gwagwarmaya, wallahi mu san da cewa mutum ko ya turo muna message, mu yi aiki da kwakwalwarmu mu gani wannan mutum wani irin mutum ne. Bayyuwa ka ce kana son CNSP, bayyuwa ka ce kana son ƙasa, kuma kana kalubalanta wannan shugabanni da sun ka zaka dan ƙasar Nijar. Kana kalubalanta shugabannin da suka ba da rayuwarsu dan ƙasar Nijar.
kana kalubalanta shugaban kasar da ya sai da rayuwar shi dan ya ceto yan Niger, ya ceto haƙƙin Niger. Kenan yan uwa, wannan sako ne gare mu, ku yaɗa shi ya zo ko ta ina. Duk wani wanda kuka ga ya hito yana CNSP yake so, yana kalubalanta CNSP, ku san da cewa wannan ba masoyi CNSP ne ba, kuma ba masoyi kasar Niger ne ba. Yan uwana, gobe ne ranar Arfa, ranar da mu da Allah bai sa muka je Saudiya ba, mu da muke cikin gida, mu da muke diaspora, gobe in zamu ya azumi na Arfa, in mun ka buɗe baki, to mu sa ƙasar mu cikin addu'a, mu sa shugabannin mu cikin addu'a, mu sa ƙasar mu da cewa Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya kare shugabannin mu. Mu sa ƙasar mu cikin addu'a saboda ba mu da wata ƙasa sai Niger kenan. Yan uwa, ku watsa wannan labari, ina yi muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa bada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. J'ai décidé de faire cette vidéo en deux langues, Hausa da Faransanci. Wato a cikin bayanin shugaban kasa mai girma Abdurrahman General Chani ya yi zancen waɗannan kudaden da 'yan China suka so su ba ɗan bindiga Mahmoud Salah, waɗanda adadinsu ya kai 10 millions de dollars. 10 millions de dollars, idan ka ɗauka, chaque million de dollars équivaut à 600 millions de francs CFA, à peu près 600 millions de francs CFA, voire plus même. Waɗannan 600 millions de francs CFA bayan su, a saman su kuma sai aka ƙara wajen pick-up fiye da 100. Abin da nake so mu gane a cikin nan, a waɗanda a cikin ƙasa irin tamu, ƙasar Niger, wadda take da kwaɗin gaske, ƙwarai da gaske a cikin Afirka ta yamma ko Afirka de l'Ouest, in akwai partenariat na tsakani da Allah, na taimakakeniya, waɗannan kuɗaɗen za su ishe mu sai kayan yaƙi da dama. Sannan pick-up, a ɗauki pick-up 100 ma ba hiyar 100 ba, a ɗauke su a matsayin pick-up 100 ma. Kamfani nawa za iya raba masu a yi wannan yaƙi. Idan kuna tuni, a baya yan pick-up ne gwamnatin Niger ta sayo, amma Faransa sai ta yi makarƙashiyar da ta je ta hana, ta ce kar a sake sai da mana motoci. Amma ga mu tare da waɗansu mutane waɗanda muke gani abokan hulɗarmu ne, abokan alaƙanmu ne, waɗanda su a shirye suke su ba da miliyan 10 na dola da mota 100. A nan ne na yi ɗan guntun lissahi na. Ɗan ta'addan da yake zauwa yake tada ma bututun mai wuta ba tare da ya mallaki miliyan 1 na dola ba a hannunsa. Me kake tsammani idan aka bashi miliyan 10 na dola, aka bashi pick-up 100? Ba ne kamata mu natsu mu nemi wai wani irin zamani waɗannan mutanen suke yi tare da mu. Da a wajensu wannan man da ake hitowa ya hiran ɗan adam. Pour faire un tout petit résumé en français, le président de la République parlait, il disait dans son excellence général Abdurrahman Chani disait dans son interview, à un moment, les Chinois étaient prêts ils ont proposé une somme de 10 millions de dollars et à quelque chose qui équivaut de plus de 100 pick-up pour le terroriste Mahmoud Salah. Pour nous, c'est un terroriste, il sème de la terreur, donc il n'y a rien qui le différencie du terroriste. Dans un pays où les pick-up même, la commande des pick-up est devenue un problème pour nous. Le président de la République le disait dans son interview passée, antérieurement, qu'ils ont seulement acheté des pick-up
La France a fait ce qu'elle a à faire. Elle a joué un jeu pour que nous vendions plus de véhicules pick-up. Un pays où il est à la recherche de la sécurisation de ses frontières, qui milite jour et nuit, dont les fils de ces pays-là tombent sur les champs d'honneur à chaque fois, qui se voient vivre avec des partenaires qui sont prêts à donner 10 millions de dollars et avec un appui de plus de 5 pick-up à un monsieur qui s'était autoproclamé l'ennemi de son propre pays. Faites la part des choses, qu'est-ce que ça fait? Et pour quel objectif ces gens-là ont voulu faire ça? Ils veulent contribuer eux-mêmes dans la déstabilisation de notre pays pour pouvoir puiser notre ressource pétrolière à leur guise. Il n'y a pas d'autre définition. Donc jouer le sale jeu que jouait la France pour le pays de l'AES. C'est pour cela que j'ai dit. Si les gens pensent qu'on soutient le général Abdraman Tchani auparavant, et qui mettent dans leur tête qu'auparavant on ne l'a même pas soutenu, c'est maintenant qu'on va les soutenir. Le Niger a besoin de tous ses fils. Je profite pour lancer un appel et un cri de cœur envers ces frères-là qui sont au service de la nébuleuse France et ses SIPO. Pensez-vous de trop ces pays-là avoir seulement un certain nombre de billets, c'est ce qui est bon pour vous, ou bien de venir militer pour la souveraineté de notre nation? Pour les Nigériens qui ont pris des armes, qui ont de mauvaises intentions, doivent se poser cette question. Ils doivent revenir sur terre. Antérieurement, chacun a son parti politique. Mais aujourd'hui, on milite pour la patrie, pas pour un parti politique. Les personnes à la tête de notre État doivent être soutenues, vu l'effort qu'ils sont en train de consentir, jour et nuit. Allah ka kama mu kasanmu ka kare mu daga sharrin masharranta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan sako ne direct zuwa ga Usman. Ku min partage shi an wa ku tura min shi har ya kai kunnuwan bakin jahilin ga Usman. Usman lalle mun yau muka tabbatar da cewa kai bakin dabba ne, a dabbobin ma kai dabbobi ne na ƙarshe. Marshi tunani, marshi azanci, marshi lissahi. Jahilin banza da baka san abin da kake ba a rayuwanka. Idan zaka ɗauka Usman, kalisai rayuwanku, kai bakin kare jahili wawa, kalisai rayuwanku. Abin da zamu faɗa maka kenan da farko, idan ka dubi rayuwanku zaka fara magana. Yau rayuwar kaskanci da walakaici da tozarci har cawa kuma wuce cikin ƙasar. Akwai mahacin cawa kawai dabbobi. Yan uwanku suna can rataye a cikin dazuka, an rarrata musu ya kuwa ana amsa kuɗi gare su, ana lafta musu kashi sarwa, ana kashe su. Yan uwanku na can ana sa bindiga ana halbe su a cikin ƙauyuka da birane. Yan uwanku na can an tare su, an maida su dabbobi, an maida su abin sayarwa. Yan uwanku na can yunwa ta kama su, suna ta mutuwa akan yunwa. Ƙauyuka suna nan cike makil, suna wahalce, suna jigace, suna kuka, ba su da ruwan sha, ba su da komai, ba su da komai. Yo alhamdulillah Usman, kai ka san cewa ko goma ta lalace ta hibbe albarka. Idan zaka duba ka gani a yadda ake ikirarin Najeriya ita ce kasa mai menene to kasa ce wadda tana da kuɗi amma ƙarshen talakawanta sun yi kowane talakawan ko ina ganin bana da wahala. Yau a Najeriya talaka baya iya rayuwa. Yau a Najeriya rayuwar talaka a walakaice take. Duk wani talakan Najeriya kuka yake ga hina a walakaice. Ka gwada muna ƴan ƙasar mu ta Niger masu kuka suna walakaice. Ƙarya kake yi Usman. Kuma kai kaɗan ka fito ka soki magana shugaban ƙasar mu, kai dabba ma irin ka jahili. Wani kare kawai, kai karen mawaki ne ma kawai. Kai ba ma mawakin bane, kai karen shi na wai, kai karen daura ka huta rarara. Kenan kana dibin zaka yi wani abin da zaka faranta mu wannan karen, zaka faranta mu wancan dabban
wai zuciya wai domin ya dauki wani abu ya baka abin duniya. Zaka gane baka da wayo ran da Allah ya sa ka shiga hannun dan Niger ko a Najeriya ne, wallahi sai ka gane baka da wayo, sai ka gane kai bakin dabba ne, jahili, wawan banza marashi azanci marashi tunani, dabba jahili. Idan kana so ka koma kai lissafin rayuwanku da kyau ka gani, in kai ka san kunya, ka san darajar gaskiya, ka san menene ake ce ma gaskiya, ka san menene tunani da lissafi, ka san menene ilimi, ba ka fito kai waɗannan maganganun, jahilin banza gara dabba. Ka je kai lissafin rayuwanku. Ku in wani mana da bakin magana, ku kuna da bakin magana. Akwai rayuwar walaƙaici da kaskanci da bayi cikin ƙasar ku. Mun fito mun goranta muku akan wannan. Mun fito mun goranta muku akan wannan. Kai Allah na tuba ƴan Niger zaka ba fara kwatanta da yunwa. Alhamdulillah duk wanda ga ɗan Niger suna nan ƙasashen waje ko ina suna neman kuɗi, suna ciyar da iyayensu. Amma a Najeriya ne zaka garin mutum yana da ƴaƴa guda 5-6 maza da mata, ya ɗauki matan ya tura su Saudiya da kuɗi. Suna can sun tafi aikatau su neman mu kuɗi su kawo musu. A Najeriya ta da gida da namiji ya yi 10, amma kowane cikin su shi Najeriya a to a ciyar da shi. A Niger ƙarya kake ga wannan. Idan muka ce mu fara lissaho mu ku, abin da yasa kuma bai kamata a ce lehin wani ya shafi wani ba, amma kai bakin jahili dabba ku kuke sa muna wasu maganganu. Da haka ka kiyaye kanka, wawan banza musaki, dabba kawai jahili. Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.